Da alamu dawowar Zainab Indomie masana'antar Kannywood zai dusashe tauraruwar jarumai da yawa a halin yanzu. Kada ku manta ku yi mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka da suna Tsintsiya TV YouTube channel, wacce ke kawo muku sabbin labarai da dumi daga masana'antar Kannywood da ma faɗin duniya baki ɗaya. Da kuma kun dare tare da mu ku dore ku mana comment da like don bayyana mana dukkanin ra'ayoyinku a bisa labaran da muke kawowa. Jarumar mai suna Zainab Abdullahi na da dubban masoya a duniya, sannan an haife ta a shekarar 1986 a ƙasar Sudan, yayin da ta girma a babban birnin tarayyar Najeriya mai suna Abuja. A shekarun baya Indomie ta yi fitattun fina-finai kamar su ‘Yar Agadas da kuma Walijan, wanda ya ba ta damar rike kambun zama babbar jaruma daga shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2012. Amma daga bisani Indomie ta kwanta dama, yayin da al'ummar duniya ke yawan tambayar halin da take a ciki. Sai dai wasu na zargin cewa ciwon tabin kwakwalwa ne ya same ta a sakamakon shaye-shaye, yayin da wasu ke ikirarin mata riga ta riga mu gidan gaskiya. Bayan kaucewar Indomie a wancan zamanin ne ya bawa jarumai kamar su Hadiza Aliyu gaban dama da Maryam Yahaya, sannan da Fati Washa su ma tauraro su ta dinga haskawa a masana'antar ta Kannywood. Sai dai jaruma Zainab Indomie ba a taba dakatar da ita ba a wannan cikin masana'antar ta Kannywood, kamar yadda aka taba dakatar da jaruma mai suna Rahma Sadau ba. Sai dai dawowar Indomie din na kokarin sanya wasu jaruman fargaba, domin ku ta da kafar dama da karfinta a cikin masana'antar ta Kannywood, yayin da manyan jarumai kuma furodusoci daraktoci a masana'antar Ali Nuhu Muhammad tare da Adam Abdullahi Zango suka sanya ta a sabbin fina-finansu, wanda Adam Zango yake yin Asin da Asin. A hannu guda kuma Ali Nuhu Muhammad yake gudanar da fim ɗinsa mai suna Alaka Mai Farin Jini. Duba da irin dawowa da ta yi a halin yanzu, ta samu karɓuwa, magoya bayan da sun fara dawowa bibiyar ta. Wannan dalilin ya sa muke tsammanin za ta iya dawo da kambinta na baya, domin ku har yanzu da ƙuruciyarta da kyawun fuskarta. Mun gode da kasancewa tare da mu a wannan channel tamu mai albarka mai suna Tsintsiya TV YouTube channel, wata ke kawo muku sabbin labarai da dami daga masana'antar Kannywood da mafaɗin duniya baki ɗaya. Son tuwo miyar kuɓewa, sannan kuma ina son naman kaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu barka a wannan shatawa mai albarka da suna Tsintsiya TV YouTube channel. A yau muna tare da babban mu da masana'antar Kannywood, wadda za ta gabatar muku da kanta a wannan hali. Amma da Allah kada ku manta, wanda bai mana subscribe a wannan shatawa da dole mana, wanda kuma ya riga mana a baya, yana da wata tambaya da yake bukata amsa masa, zai iya mana a comment section din mu. Bakon mu ta yau ita ce, ni dai sunana Zainab Yakubu, ana ce min Zidala. Masha Allah.
Malama Zainab, ko za ki iya faɗa mana kaɗan daga cikin tarihin rayuwarki? An haife ni a Kano, Dala, local government. Na yi makaranta a Dala, Alsabon kuɗi, sannan na yi secondary school a GGSS Kura. To, gashi yau kin tsinci kanki cikin masana'antar Kannywood. Ko za ki iya faɗa mana irin ƙalubalen da fuskanta kafin shiga wannan harka? To, mutum sai ce ni ban fuskanci wani ƙalubale ba, saboda ni 'yar Kano ce haifaffiyar cikin gari, kuma already muna tare da masu sana'a nan a nan Jigon Maja. Ban gaskiya dai ban sha wata ƙalubale na industry gaskiya. Masha Allah. To, daga lokacin da kika shiga masana'antar Kano zuwa yanzu, kamar fina-finai guda nawa kika samu damar yi a wannan masana'anta? Ba za su iya jira. Masha Allah. To amma kamar wani fim ne za ki iya bawa masu sauraro misali guda ɗaya wanda kika fito a ciki, wanda an gani za a iya ganin kika tsaye? Akwai single film wanda na yi nisan kwana, sannan akwai series uku so uku, sannan still akwai series sabo yanzu yana nan ana za a fara sake shi ko abun da bakin kullu. To a waɗannan dai insha Allah in dai ka duba za ka yi. To, Hajiya Zidala ko in ce Malama Zidala, shin a cikin sana'ar fim ko kuma a yanayin yadda ake yin acting, wani irin acting ne kika bai wanda ya baki wahala a lokacin da kuna gudanar da fim, ko wani fim ne ya baki wahala kika sha wahala? Gaskiya ne Masha Allah. Kuna tare da mu a halin yanzu a wannan shata mai albarka mai suna Tsintsiya TV YouTube channel. Muna tare da jarumin masana'antar Kannywood mai suna Zidala a halin yanzu. To, kamar yawanci al'ummar duniya, kowace ɗan adam akan iya samun shi da son wani abu na ci. Wani irin abinci da so haka abinci da ke ci? to ni dai ina son tuwo miyar kuɓewa, sannan kuma ina son naman kaza. Masha Allah, ashe Malama Zainab bakin da nake a san daɗi. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci muna godiya da ku ba mu lokacin ku mun kasance tare da jami'in masana'antar Kannywood mai suna Zidala. Malama Zainab muna godiya. Muna gode sosai. Thank you. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Tsintsiya TV YouTube channel. Yau muna 22 ga watan Fabrairu shekara ta 2023. Sai a gyara zama domin sauraron takaitattun labaran duniya. Kotun kolin Najeriya ta sake rage sauraron karar gwamnoni kan sauya kuɗi. Yayin da za ku ji cewa Sanata Rabi Musa Kwankwaso zai rufe taron kamfen ɗinsa a jihar Kano a gobe ranar Alhamis. Sai kuma jika ga Shehu Islama Ɗahir Bauchi wadda ta riga mu ga gidan gaskiya a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Yayin da hasashen tsawon rai ga Faransawa ne ya tilasta ƙara shekarun ritaya ga dukkanin ma'aikatan ƙasar inji Macron. Karantin takardar naira ya rage ayyukan ta'addanci a Najeriya, inji sojoji. Ƙarfar guguwar Freddy ta yi mummunar barna a can ƙasar Madagascar. Yayin da Rasha ta fice daga yarjejeniyar nukiliya da ke tsakaninta da Amurka. Akwai yiwuwar mutane za su kauracewa zaɓe a wasu sassan Najeriya. Yayin da shugaban ƙasa Obama ya roƙi 'yan siyasar Najeriya da su tabbatar da an yi sahihin zaɓe.
Birtaniya za ta ɗauki mataki mai ƙarfi akan masu zagon ƙasa ga zaben Najeriya. Aisha Buhari ta mayar da martani kan zargin ta yaɗa labaran ƙarya. Duka-duka a nan muka muku ƙarshen rahotannin namu da labarai daga faɗin duniya. Daga tashar Tsintsiya TV YouTube channel mai albarka, mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau dai za mu tattauna ne akan matsalolin sauyawar launin fitsari. Canjawar kalar fitsari zai iya zama ba alamun wata matsala ba ne, kuma zai iya zama alamar wata matsala. Za mu yi bayani akan wannan yanayi da canjawar kalar fitsari. Akwai muhimman dalilai da idan aka haɗu da ɗaya daga cikinsu, launin fitsari zai iya canjawa daga kalarsa da kuma yanayin yadda za a ji shi a hanci, wato yanayin zarni ko kuma warin shi ko kuma yanayin ƙashin shi. Daga cikin ababen da ke canza kalar fitsari waɗanda ba matsala bane ba sun kunshi: na ɗaya, shan magani; na biyu, canjin yanayi; na uku, rashin shan ruwa; na huɗu, amfani da kayan abinci. Manyan ababe ko matsaloli da ke haifar da canjawar launin fitsari akwai: na ɗaya, matsalolin koda; na biyu, matsalolin fitsara; na uku, matsalolin shuga; na huɗu shine matsalolin hanta. Waɗanne dalilai ne ke sa ake ganin fitsari na canja kala? Daga cikin dalilai waɗanda ke haifar da canjawar kalar fitsari sun haɗar da amfani da magani. Idan ana kan magani, fitsari na iya canja kala. Rashin shan ruwa wadatacce; idan ba a samun damar shan ruwa a kan lokaci, na daga cikin matsalolin da ke iya canja kalar fitsari. Zama ko rayuwa cikin zafi; canjin yanayi na zafi, iska da hunturu yana sa fitsari ya daga canja kala. Haka kaɗan ne daga cikin alamomin wasu cututtuka, kama daga malaria, matsalolin koda da sauransu. Bisa wasu dalilai, hauhawan wasu sinadarai ko kemikal waɗanda ake samu a fitsari kamar bilirubin na haifar da canjawar fitsari. Fitsari kan zo da kala daban-daban, wanda kowanne na da abin da yake nufi. Ba lallai canjawar fitsari musamman yalo ya zama alama ta wata matsala ba. Mafita a nan shine yawaita shan ruwa da dama na magance matsalar, ba sai an sha magani ba. Matakin farko ga duk wanda ya fahimci fitsarinsa ya canja, ya fara amfani da ruwa. Yawaita shan ruwa da barin zama cikin rana ko zafi na daga cikin matakan farko da za a iya samun nasara a yanayin sauya fitsari. Mun gode da kasancewa tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka.